Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko muna gode ma Allah madaukakin sarki wani hada mu nan. Nabi muna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku na yesu na musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba da bata lokaci ba kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana. Ina min jiya muka kare goma na farko wanda ke rahma. Muna roƙon Allah sa wannan rahma ka shafe mu. Yau za mu cika wannan suratul Nasr. Jiya karatu na muka yi karatu game da taimakon da Allah ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ke cewa idza jaa nasrullahi wal fath, yace idan nasarar Allah ya zo da burewa. Jiya mun karatu abin da ake nasar taimako. Mace taimako shine taimako bai zuwa ba shi idan kai imani da Allah. Idan kai imani da Allah shi ka samu taimakon Allah. Kuma kai imani da Allah shi Allah ya soka. Idan Allah ya soka shi ya taimake ka. Amma in ba ka tare da imani, Allah ce ba za ka samu taimakonsa. Sau shi Allah ya nuna mun karatun na jiya, ya ce wanda suka yi imani suna yaki kai fi sabilin qatilu fi sabilillah, wallazina kafaru qatilu fi sabilin taghut. Wai wanda suka kafirai su suna yaki annan shaitan. Sau da haka Allah na ce muna a cikin wannan sura, idan taimako ya zo shi gure wa yanzu bayansa. Idan ka samu taimakon Allah shi ko duka duka shi ne. Kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya samu taimako shi ya samu gure wa Makka. Wanda shi ne karatunmu jiya. Karatunmu yau shi ne wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Karatun yau ya ce wa ra'aytan nas, wai za a ga mutane yadkhuluna suna shiga, ba su shiga ba suna shiga fi dinillah, a cikin addinin Allah, afwaja jama'a. Muka duba wannan sura yana nuna mana taimakon da Allah ya ce ya yi ma annabi Muhammad. Cikin taimakon nan da ya samu mutane su shiga cikin addinin Allah jama'a. Ko ina cikin kyautar nan da Allah ce ya yi ma annabi Muhammad cikin suratul Kawthar, da Allah ce mun ba ka kyauta ne. A cikin kyautar da shi za ka mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a. Ina cikin suratul Duha inda Allah ke ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na ce ma wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ubangijin ka ne baka abin da kai da shi, to shi yantan na abin da Allah ne baka, shin za ka mutane suna cikin addinin Allah jama'a. Wannan kyauta ne wanda Allah ya baka. Idan muka duba wannan sura ya ce jama'a. Mu gani farko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 yana kira mutanen ƙasar Makka zuwa ga tauhidi. Kadan suka saurara shi. Amma ta mu shigo bangini ma Allah na sai nuna ba annaba kare da mu ta mu ya da ke mutane sun zo da yawa da fiyaka. Shi fatal Makka, budewar Makka wal fat, an shiga addinin jama'a. Dago sannan kuma idan muka da wannan sura, wai mutanen da suka shiga addini sosai mafi yawan ba mutanen Makka ba. Wanda suna fito Makka, suna fito kamar Yemen,
addinin musulunci. Idan su yi karatu addinin musulunci shi su koma su karantar da mutane su nan da suka mutane su zama musulmai. Daga addini ana karatu da annabi afta bayan makka addinin na wasu gargari. Haka addini ke shiga koyi. Allah ya sa mu. Shi ya ce fa wa ra'aitan nas zagan mutane. Tantan Allah ka ce kafirai za su shiga addinin Allah da malamu wa nas bai kira kafirai ba muna fahimta so shi suna ce Allah ce nas mutane za su shiga cikin addinin Allah jama'a da already Allah ya tungiya mana cikin suratul kafirun wannan sura da muka kare kafin shiga wannan suratul nasr lakum dinukum waliya din mana addini kuna a gare ku mu ma addinin nan a gare ku sannan kuma Allah ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun wanda suke kafirai kai musu wazi ko ba kai musu wazi ba ba su imani kaga bayan nan ko so shi nan ina da wata wadanda ce ai musu wani ko ba musu wani ba su imani shi nan ko ce lakum dinukum wala din addinu kuna a gare ku addina kuna a gare mana ku rika na ku hanya ni ba rika na wani tannan shi nan ko ce kasuma mutane da shi addinin Allah da gare tannan da Allah ya kira kafirai قل يا أيها الكافرون على كده كافرين شركة إن الذين كفروا يا كده كافرين أما كل يوم شجاع الدين الله شارع بكده كافرين ورأيت الناس يجي كافرين على مفهوم كافرين لو بقولوا كافرين سورة كشف akwai kafiri wanda ke kafiri wanda an mishi wazi ya ji iki kuma ya understand kuma addinin musulunci gaskiya ma bai ji kafiri ina nan akwai kafiri an mishi wazi ya ji ya ga gaskiya amma shi banda ma bai aiki da shi ina nema ya bata musulunci ne domin kawai yana so ya yi musulunci to zamanin da ma an samu wani kafirai akwai waɗanda sun ki wazi annabi ba su annabi ba akwai da take annabi suna nema su kashe annabi akwai wanda ba su ba su ji wazi ba in sun ji wazi sun sani muna su ne waka kaga arni ne amma maganganu ne ke jin game da islam shi da kanshi bai karanta game da islam ba bai taba da musulmi ya zama ya nuna rikin shi game da islam ba sa shi ubangiji ma Allah na bamu labari a cikin wata aya ya ce saboda haka idan mushriki arni yana neman kusa ya zama kusa da kai kaga kore shi me bai zama kusa da kai ya saurara magana Allah don bai zama kusa da kai ba ya ne ya fahimta magana Allah muna fahimta ba duka kafin za ka yi camaru akwai su kafirai arnawa ne amma ba su da mushkila da musulmi kuma arnawa ne maybe ba su saurara ya islam yake ba suna so su ji islam bakin ka in sun ji islam bakin ka maybe su yi su musulunta sai shi Allah ke ce muna wa in ahada min al-mushrikeen istajara fa'tiruhu hatta yasma'u kalam Allah thumma aqlibu ma mana zalika bi annahu qawmun la ya'lamun idan mushriki ya neman kusa da ke kamar ya zama kusa da ke kada kore shi
ablighu ma'ana, sannan kuma ka bashi security, ablig ma'ana, ka protectin shi. Ka gane ko? Because minisa zalika annahu qawm la ya'lamun, don mutane ne ba su ne ba, wanda ba su sani ba, la ya'lamun bai sani ba, iya sani ya abu arnawa da yawa wallahi wanda suka yi Islam shi ya mutu ba su taba ji ba, sai ta a shafi Qur'ani da kan ya ke musu a shi suka fahimta Islam. Sannan wani biyu arni idan kana zama da shi kowane batun ma za ka yi maka, in magana Allah za ka yi maka samu hankuri, in ka samu hankuri kada samani a wannan wurin nan na bai tuba, wani ka yi mishi wazi bai tuba, a wani rana guda ba kama wurin shi ya tunanin magana da kai mishi ya tuba. Abun dan wani da ke ce mini wetam da yake school akwai shi da wani army wanda suka yi debate game da Islam, su yi debate game da Islam 20 years back. Kado after school 20 years back sai na gani shi gashi da lafiyar sauransu, ya gani shi ya yanzu ba ta ke debate na cikin school na ba, ita yanzu na zama musulmi, ita ka zama musulmi yaushe me yasa tam ke debate na kai batun malkin kaza da ce tam na ke debate da ke ina so kai fushi, amma da ka samu hankuri ka explain ko ne wani Islam, amma tam da ke explain game da Islam ban doki na yake da shi ba, amma wani rana bayan su kura shi na wannan tunani da shi wacce Islam shi da addini da gaskiya. Ka gani ko? So shi akwai wani ka kai dube da shi ya ne da ba, amma rana guda shi gani shi gana ta kuma magana da yawa ranar gaskiya, kamar da wani mutumin ya sunan shi bature ne a cikin ya ce shi abin da sa ya musulunta shi ya confuse da addinin nasara, abin da sa ya confuse ya addini guda da ce abin bautar da hukuni kuma hukuna ya zama guda, shi ya understand ba, kuma ya confuse ya priest pastor they forgive mutum ya yi laifi shi ya dauki laifi ne ga mutum dan wani shi wa mutum dan wani sai ce ya nemi Allah ya yi sannan Allah ya yi ya dai zama ka ya confuse ya yi jinin mutum guda da ya share laifin kowa ya confuse kaga ko shi ya confuse ina ga wanda addini na Christianity yadda ke wanda hankali bai dokar shan da ya gamu da musulmi explain shi yadda musulunci yake ya ce gaskiya da wajen gaskiya karan ko tankan shi ya confuse shan da ya samu musulmi explain shi don akwai ire-iren su haka shi ya yi musulunci iya ne musulunci da a sha da musulunci ne sauwa idan shi bai samu musulmi ya ga mishi ba iya ga wani karanta musulmi shi na gaba aka musulunci shi ya samu musulmi ya isa mishi yadda musulunci ne Allah ya samu gani so shi ya ce ka duba Allah ce wa ra'aitan nas wai zaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a suna shiga cikin addinin Allah fi dinin Allah jama'a na wace wa ra'aitan nas tankan mutane akwai waɗanda mutane ne wanda su suna neman addinin Allah su shiga shi na gaci fi dinin Allah ba addinin kowa ba addini na Allah idan ce addini anya na Allah suna neman anya na Allah su bi ba su su wani anya balle su su gaci ka ta ga mutane suna bin wannan anya kuma jama'a Allah ya sa
sai ubangiji mu Allah na ce na wutan jahannama Allah ya cika shi warkat zarana kasir min al-jinni wal ins warkat zarana jahannam Allah ya ci wutan jahannama kasir min al-jinni wal ins mafi yawan mutane da aljanna lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum a'zanun la yasma'una biha ulaika kal an'am wa lahum adabun ulaika humul ghafilun. Wai suna da zuciya ba su fahimta, suna da idanu ba su gan gaskiya, suna da kunni ba su jin alkhairi. Sha Allah ce waɗannan mutane suna da dabbobin masu fi su cikin mutanen nan nawa kenan na dace ka samu mutane ra'aytan nas suna cikin addinin Allah. Sha Allah ce cikin mutane da kuma akwai su suna da zuciya ba su da dukiyarsu ta daga Allah ya yi su cikin mutane yesu ne a fahimta muna fahimta shekwace fi dinillah akai anyan Allah kamar da Allah ce na fatallahi wa suqiya ragumi Allah suqiya da shanta wani bace narullahi muqaddar narullah wutan Allah wanda shi Allah ne sanya wannan wutan muqaddar shi ne hace ni dinillah narullah naqatullah amma wasu ce fi dinillah abubuwa jama'a Allah ya samu gani mana addinin musulunci waɗanda na shiga sosai wani da su fito don ba ka ba an yan maka annabi fara waye yan maka annabi fara kira sun shiga kada suka shiga ko ba ka ba karshen Qur'ani bayan fatin maka suka fara shiga amma kamin yan makka su fara shiga yan wanda suke zo suna shiga cikin musulunci muna fahimta yan wanda ke zo suna shiga cikin musulunci Allah ya samu gani sau shi kamar malami ne idan kana wani ga inda aka san ka kada zamani an saurara yadda ya kamace ka gani ko ba saurara yadda ya kamace don an san ka cikin mu ana zama basic maybe wani bakin suka tashi da ranta da alkai girma akwai girma maybe ka zama malam kana da wani halin bai da kyau sanar kai kuma ka zama malam don shi kazo kana wani ina duba ka da wannan karatan maybe ma ka zo ka shiga kai wani ku yi ganin mabuwar waje ku yi karan don ya san ka da wannan da shi kuma kana wani wannan abin da na san ka nan bai fi don kai ciki zama to haka annabi ga cikin yan makka mutane maka sun san shi sun san baban sun san uwansa gaban su wani za ka haife shi don shi annabi ya zama cikin su shekaru nawa 13 ba su karbi shi kadan su karbi shi inda annabi ya koma ya bude makka so shi ce masu shiga da kan suna fita kasan yar rusha su ke suna karatu suna wasan shi don shi addinin musulunci ya fara wasu bayan sai fara shiga cikin makka sarayar makka an fara shi Allah ya sa gani saboda haka annabi ne da madina an karbe shi ko ba karbe shi ba an karbe shi sosai ko ba an karbe shi sosai Allah ya sa gani so shi malam idan kana wazi she unguwanka kaka expect unguwanka yadda za a cika a sauraron ka aka za ka same shi ba ka samu shaka in ka yi wazi unguwanka shi na expect kamar da kaga wani wuri an cika bai yin unguwanka ba cika ka san ka amma ka je wani unguwa ka gan sakiya kaga an cika masallaci a sauraron ka kaga kada wannan tun bai zo madina ake nema kan shi Allah ya samu gani
zaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a. Har yau kuma addinin musulunci na growing. So that means the fastest religion growing in the world is Islam. Babu addini da aka shiga da yawa yake addini ya sunan shi musulunci. So akwai hukun da nake da shi nan ya ce inda aka duba statistics 1979 inda aka duba 1979 Christians na da 900 million population Christians 900 million inda aka duba Muslims na da 600 million inda aka duba Jewish suna da 15 million 1979 amma other religion abinda ya kama addini Buddha, Hindu, Brahma da yan Ethiops inda aka duba sauran wannan addini suna da billions of populations. Amma inda ya continue zuwa 1980 shaksa daga Rome shance daga Rome an samu musulmai 865.3 million Muslims inda aka samu kuma daga kasan Asia musulmai na da 592.3 million aka samu kuma daga kasan Asia musulmai na da 245.5 million aka samu daga kasan Africa musulmai na da 21 million aka samu daga kasan Europe musulmai na da 6 million kasan America ga sunan da shine ya shiga America shi ke da 5 million ko na 6 million sannan muka duba kasan Australia suna da 0.5 million Muslims wayin da aka duba musulunci na ina grow faster ka gani ko inda aka baka yi calculation an samu musulmai suna da nawa musulmai na da 1 billion and 57 million 1 billion and 57 Muslims inda aka duba 19 nawa kenan 80 tun 1997 1980 wasu suka ce kama banda wannan ma musulunci ina grow faster akan kowane rana ana sa musulunci ne population musulunci na ina karuwa ne kaga ni ko karuwa bukun ga wanda suka zana wannan buku wani ne become a muslim me yasa muka zama musulmai title buku kenan wanda suka zana Islam is our choice in ka duba cikin kaga mutane suka zama musulmai wanda suka zana abin da yasa suka zama musulmai the reason why yasa suka zama musulmai za su gaya maka abin da suka zama musulmai so shi yau ka duba duniya wai ka duba addinin musulunci samaruka da budarai ke shiga cikin wannan addini don shi yanzu in ka dai kasan turai tsofaffin zara ke cikin church ba samaruka ba budarai duka suna zuwa cikin musulunci Allah ya samu a ta cikin Ramadan ga irin musulunci da ake shiga ba wasa ba Ramadan ana shiga musulunci shi ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah afwaja zaga mutane suna shiga cikin addinin musulunci jama'a ana shiga addinin musulunci jama'a Allah ya samu gaba
islam ya ga naka ya ce amma ba a yi da shi amma a week come later na gan shi yana sallah a sha magana ne karanta ya ga tunani yanzu a kan akwai shi kira sallah da zuwa shi kira sallah sai Allah ya ce fasar suna sarkake ubangiji bihamdi rabbi suna yabon ubangijinka wastaghfir suna neman gafara innahu sun tabbatar shi Allah shi ne tawwab shi ne an san tuba Allah ya sa mu gani so shi ce suna sarkake sunan ubangiji suna yabonsa sai shi fasar da hamdin rabbika ga ubangijinka wastaghfir suna neman gafara innahu sun san tabbata cewa shi ubangiji Allah shi ne hasan tuba don Allah na ce a cikin Al-Qur'ani wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ka bauta wa ubangijinka a lokacin da gaskiya ne zo maka gaskiya shi ne mutuwa sau shi bautan Allah ba shi time to time kamar da Ramadan da muke ciki ga abu wanda shi ya yi bautar wata Ramadan amma Ramadan ga ya wuce shi bautar shi ya kare ke shi ne ibada ya kare Allah ya sa mu gani shi Allah na ce mana wani ayar kuma ce mu ya ce mu fa subhanallah hina tumsu wa hina tusbihun ubangiji ma Allah ya sarkaka a lokacin marance faduwar ranar da masa tumsu wa hina tusbihun da kuma a lokacin asuba a lokacin wa gari ke wayewa shi wani ayar kuma ana ce fasbir ala ma yaqulun ya kai annabi Muhammad kai hankuri da abin da Allah ke ce maka wasabbi ka sarki ubangiji bihamdi rabbika kuma ka yabo ubangijinka qabla tulu'i shams gabani bulowar rana wa qabla ghurubiha da kuma gabani fadiwar rana ka gani sanate shek mace wa atrafin nahar kuma da kuma yankinan da yi Allah ya sa mu gani so shi wanga aya ne yazo Allah na ce da fasar bihamdi rabbi so shi annabi Muhammad wai ka bani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya addu'a shi duka ina ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli kaga ko addu'a da annabi ke zama yin tuni ubangiji mu Allah ka sarkaka rabbana ya ke ubangiji mu wa bihamdika ma da ka sarkaka allahumma ya ke ubangiji ighfirli kaga subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk mana ina da kyau in ka zama ko ina idan za ka tashi kai wa gabu subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk mana subhanaka allahumma ubangijin mu Allah ka sarkaka ka daukaka duk abin da ne da sifata ka da shafi karfinsa wa bihamdik kuma da yabonka astaghfiruka ina neman gafara abunka wa atubu ilayk kunan na tuba zuwa gare ka subhanaka allahumma fasabbih wa bihamdika bihamdi rabbika astaghfiruka wa atubu ilayk innahu kana tawwaba Allah subhanahu wa annabi Muhammad ya kasance ina yawan addu'a a lokacin da ya kusa mutuwa Allah ya sa mu ga kaman sakaran ya ina muka karanta wannan hadisi a cikin wannan ya sunan shi wannan sura mun karanta hadisin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ayar ya zo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwa ya mana raisa na kusa da mutuwa mana
mutuwa na kiransa ko ba ba ya gaya ma wa dansa na Fatima ta yi kuka ta yi dariya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu yasa ta yi dariya saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ita da farko iyalinta da shi da Annabi za ta bar cikin gidan aljanna, so shi ta yi dariya. Don shi an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da raisa yana koya kusa da duniya ina yi wanda yi wannan addu'o'i. Allah ya sa da shi ne kai yana da kyau inda muka zama ba za mu ka faɗi ba kamar da muke zama bai muka faɗi ba da faɗi ba da wuri mu faɗi wani abu da yake bai dace ne mai mun faɗi kai kuskure ba da sani ba ko mun faɗi ba da sani ya kamata in zan mun tashi wurin nan mu faɗi wannan addu'a subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk ko ba ba subhanaka allahumma wa bihamdika idan muna mishi mun je wasu nastaghfiruka wa natubu ilayk in sai kana su mishi jama nastaghfiruka wa natubu ilayk ina da kyau ayi wa addu'a sanan ta tashi a cikin wannan da kuma Allah ya sani ina musa da karatu yau in Allah ya yi mu goriyo sai mu shiga suratul nahl Allah ya sani ta ce ina da musa da ya yi ina da kuma Allah ya sani muna roƙa da kasar Ghana Allah ya zama da lafiya duk abin da ya kawo mana fitina Allah